to cikin umarnin da Allah maɗaukakin sarki ya bayar a cikin wannan aya mai girma shine mace ta kasance ta ɓoye adanta, ta kawwame shi, ta killace shi, ba kowa bane ba zai gani. Adanki mai tsada ne, sai da sadaki ake ganin shi. Kwalliyarki mai tsada ce, ba kowa bane ba zai gani. Kina tafiya a titi kin shawo ado, kin sha kwalliya, kin sha fitted gown ko riga da skirt ko menene, an kawo mayafi an yafa, an je an yi irin wannan make up din na zamani, an fesa turare, an yi me, kina ta tafiya a titi da mai mota da mai mashin da ɗan garuwa da ɗan sharar titi da mai adaidaita sahu da mai kanti, kowa yana ta ganin ki a araha, kin mai da kanki kamar wata alewa wadda aka buɗe kudaje suna ta sauka a kai. Ki rufe kanki, ki killace kanki, wannan shine alama daga cikin manyan alamomin mata muminai. Domin Allah maɗaukakin sarki caye kullil mu'minat, ka gaya wa mata muminai. Ashe in kika kasance wadda ta siffanta da irin wannan sifa, to kina cikin me? Mata waɗanda suke bayan Allah muminai. Da haka yana daga cikin manyan sifofi na mace musulma ta kasance ta siffanta da sifa ta hijabi, ta kasance ta siffanta da sifa wadda take nuna cewa ta san mutuncin kanta, ta san darajar kanta.